Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Da fatan kuna cikin koshin lafiya. Yau bidiyon da zan yi zan bada shawara ne akan masu koyon kiɗa. Domin a kowane su daɗe suna koyon kiɗa amma sai su ga abubuwan bai tafi musu yanda suke so. To shine yau zan baku shawara akan irin wayannan abubuwa yanda za ku yi idan kun haɗa kiɗa yi daɗi, yanda za ku iya tura ma ko ma wane ne, kuma kowa zai iya yin waka da shi har ku kan kuma da ku haɗa kiɗa. Na farko idan kana son ka haɗa kiɗa, wani kalan kiɗa kake so ka haɗa? Kiɗan Hausa kake son ka haɗa? Kiɗan rap kake son ka haɗa? Kiɗan hip hop? Kiɗoɗi dai haka dai ga sunan da yawa dai kiɗoɗi. To idan kana son ka haɗa wannan kiɗan, to dole ne sai ka san yadda ake haɗa irin wayancan kiɗoɗin. Misali idan kana son ka haɗa kiɗan Hausa, abin da ya kamata ka fara yi shine nan ka je ka samu wasu kiɗoɗin Hausa, wasu kiɗoɗin da aka yi waka a kansu, sai ka kwatanta irinsu. To ta haka ne za ka gane yaya yanayin yanda abubuwan naka suke tafiya. Idan ka samu wata waƙa sai ka ɗan kwafi farkonta ko kuma a'a ka kwafi tsakiyanta gashi sai ka rinka maimaita shi ko da a ce baka fitar da abun ba. To idan kana haɗa wannan abun, ba wai ina nufin idan ka kwafi wancan kiɗan ka je ka rinka amfani da shi ko ma ya ne ba, saboda ka san copyright ne, ka kwaikwaye shi ne daga wani. Abin da ya kamata ka gane a game da wannan abun shine nan, idan ka kwafi wannan kiɗan to hakan zai taimaka ma ne idan kana son ka haɗa wani kiɗan naka na kanka, to ka san yadda ka kwafi wancan abubuwan ka jejjera kayayyaki ga yadda ya shirya su, to hakan zai baka dama idan ka tashi haɗa naka abin ya zama ma ka ji shi cikin sauki. Da akwai wasu wanda suka tambaye ni yadda idan suna son su haɗa, misali idan sun yi recording ɗin waka, to suna son su yi amfani da keyboard, piano domin su maimaita wannan abin da su faɗa kamar ya rinka musu amshi. Sun ce wannan abin yana ba su wahala, to kar ku damun Allah da zan muku bidiyo akan yadda za ku yi idan dai kun yi magana kun rera waka sai ku sa keyboard ya amsa muku. To hakan zai taimaka muku sosai wurin haɗa kiɗa a cikin waya. Sai abu na gaba shine nan ka san samples. Samples yana taimakawa sosai wurin haɗa kiɗa, saboda yawancin software wanda ake amfani da su wurin haɗa kiɗa za su zo ma da wasu ƙararraki ne wanda ƙararrakin nan bai zama dole kana buƙatan su ba. To za ka yi amfani da samples wurin shigo da wasu ƙararrakin. Misali kana son ka yi kiɗan Hausa ne nan, to kana da kayan kiɗan Hausa za ka iya amfani misali kamar da ganguna irin su wanda ake kiɗan Hausa da su. In ka je ka yi recording ɗin su sai ka shigo da su cikin wannan software da kake son ka haɗa kiɗa. Misali wa'anda ba su kuma da wayannan kaman gangunan haka za su iya zuwa su yi downloading ɗin samples. Samples yana nan a ko'ina, ana iya yin downloading ɗin su, akwai na kyauta, a kowane za ka siye su da kuɗi, da sauran samples dai ga su nan dai za ka iya ganin su. Akwai sample short, akwai kuma samples loop. Short shine nan wanda za ka yi amfani da shi misali kamar irin ganguna kick, snare, claps, ga su nan dai ride da sauran abubuwa. Su kuma loop su ne nan wanda an riga an gama shirya su, daddako su ko za ka rinka yi kana sassa su. Sai abu na gaba shine nan ka san ina za ka yi mix, yanda za ka shirya misali idan ka har haɗa su gaba ɗaya wayannan ƙararrakin. To yaya za ka yi? Za ka ƙuro musu ƙarin su ne gaba ɗaya ko kuma za ka basu a yanda ka ɗauko su ne ba sai ka musu effect ba? Wayannan abubuwan gaskiya yana da buƙatan, misali idan ka har haɗa ƙararraki haka da yawa, to ya kamata ka yi mix ɗin su, ka daidaita su. Misali kamar nan wurin gashi nan anan kuibi a ƙasa akwai miza, idan ka taɓe shi za ka ga wani abu wanda za ka rinka ragewa da ƙarowa. To su wayannan abubuwan ana amfani da su, misali kowane ƙara ka gyara shi. Misali bari na ɗauko wani abubuwan. To misali za ka yi amfani da nan wurin ka rinka ragewa, ka ƙaro ka daidaita ƙara yanda wani ƙaran ba zai ɓata wani ƙaran ba. Sai abu na gaba shine nan collaboration. Yana da kyau a ce idan kana koyon haɗa kiɗa ya zama kana haɗa gwiwa da wani. Misali yanzu ni ne nan na yi kiɗa sai na ga na yi rabi na gaji, to kuma ina da wani aboki wanda shi ma yake wannan harkan, zan iya tura mai domin ya ƙarasa. Kun ga mun zama mu biyu kenan biyu wannan abun. To hakan zai ƙara ma ƙarfin gwiwa wurin ci gaba da yin wannan abubuwan. Na gode da kallon wannan bidiyon. Da Allah wanda bai yi subscribing ba su taimaka su yi subscribe, wanda kuma su riga suka yi su ringa yin sharing zuwa ga sauran abokanansu.